Harkar kasuwanci wani abu ne da ɗan adam ya daɗe yana yi, domin muna kyautata zaton cewa tun lokacin da mutane suka fara taruwa wuri ɗaya su zauna suka fara sana'a, kasuwanci ya haɓaka a tsakanin al'umma. Jama'a sun fara kasuwanci ne a cikin gida, har zuwa lokacin da abubuwan sayarwar nan nasu ya wadaci rukunansu. Sannan suka fara tunanin fitar da shi waje domin sayarwa ga sauran jama'a masu bukata. Don haka shahararren kamfanin na abokin hulɗar kowa da kowa, Green House Katsina nesa ta zo kusa, domin mun kawo muku ababen saye masu inganci na more rayuwa. Kada ka bari, kada ki bari, kada ku bari a baku labari. Ku hanzarta domin samun zaɓin ku. Green House Katsina, Shakuru Kundu. Green House Katsina, Tumbin Giwa. Green House Katsina, abokin hulɗar kowa da kowa. Muna lale marhaban da zuwan ku.